Zan ci gaba da bayani da nake yi akan amfani da hatsi. Kamar yadda na faɗa a bidiyo na akan masara, an ruɗi masu ciwon suga da yawa cewa banda acca da alkama da sauransu ba za su iya cin sauran hatsi ba. Gaskiya maganan nan ba daidai ba ne. So yau za mu ɗauka ita dawa. Dawa tana cikin hatsi da take da amfani sosai. Tana da amfani don abubuwan da take ciki. Mun sani cewa a arewa ana noman dawa sosai, kuma mutane da yawa suna yin kunu ne, tuwo ne da sauransu da ta dawa. So me yasa nace dawa tana da amfani sosai? Kamar yadda na saba faɗa, ita dawa tana da carbohydrate. Carbohydrate kuma yana taimaka ba da kuzari yin aiki yau da kullum. Amma tunda tana da carbohydrate wato suga, ba za ta iya ɗaga sugan ba. Gaskiyan magana, za ta iya ɗaga suga in an surfe, in an cire ita dusan, in ba a nika data ba. So muddin akwai fiber, ba za ta ɗaga suga ba. So ba sauran cewa za ta ɗaga suga. Don yadda na saba faɗa, fiber tana hana ɗaguwan suga. Na gaba kuma ita dawa tana da protein. Protein kamar yadda na saba faɗa, yana da mahimmanci gina jiki, kuma yana taimaka jiki ta warke. Banda haka tana da vitamins da yawa. Vitamins da zai taimaka ma kwakwalwa, zai taimaka ma garkuwan jiki, zai taimaka ma jijiyoyi. Banda haka tana da minerals, tana da calcium. Duk wanda baya da calcium za a gan cewa yadda yake ayyukansa ba kuzari, kuma lafiyan kashin shi zai samu damuwa. Hakan nan kuma tana da magnesium. So kun ganin cewa ita dawa tana da abubuwa da yawa. Tana da antioxidant wanda yake yaki da abubuwan da za su iya kawo ma jiki dameji. Muddin akwai antioxidant zai hana dameji ma jiki, za ka gan cewa mutum zai yi rayuwan shi yadda ya kamata. To amma wani dawa ne za a yi amfani da shi? Ita yallon dawa, ko ita jan dawa, ko ita farin dawa? Don na lura cewa ana bayani wanda ba daidai ba, cewa ita yallon dawa ita tafi kyau ma mai ciwon suga don ba ta da suga, kuma tana da waɗansu abubuwa. Gaskiyan shine, tana da abubuwa, amma ita jan dawa ita ne take da kankanin suga, ita ne tafi protein, kuma ita ne tafi vitamins da minerals. To jan dawa ta fi su, kuma ita yallon dawa ta fi fari a cikin dawa da ake da shi. So in mai ciwon suga zai yi zaɓi a cikin dawa, shawara na ne cewa a zaɓa jan dawa. To in za ci dawa, yaya ne za a yi amfani da shi? Kamar yadda na fara faɗa daga farkon bidiyon nan, shine a nika data, kar a surfa dawa. Muddin ka surfa, ka cire fiber, to ka ga mai ciwon suga kana neman damuwa kenan. Muddin ka cire fiber, nan da nan in ka ci abinci zai ɗaga suga. So kar a surfa, a nika data, a tankaɗe, a yi tuwo. Ana ci ana ɗan jin dusan nan, shine zai tabbatar suga bai tashi ba. Banda haka kuma za a iya yin kunu. Ku sani cewa mun fi son a yi kunun garin dawa, kar a yi kamu, wanda za a markaɗa, a tace, a zubar da fiber wato dusan. Wannan dusan da ake zubarwa ita ce fiber. So mun fi son a yi kunun garin dawa. In an nika ta, kar ta yi laushi da yawa, an tankaɗe ta, a yi targe, sai a yi kunu. Amma muddin an markaɗa, an tace, an zubar da ita fiber, abin da ya rage ita ne sugan. Yasa za ku lura cewa masu ciwon suga, muddin ka sha ita kamu ba kunu ba, nan da nan bayan mintoci kaɗan jikinka za ka ji kasala, bacci ne kawai kake so ka yi. Dalili shine suganka ne ya tashi. So ina da fatan cewa an gane duk bayanin da na yi akan ita hatsin dawa.